azumin watan Ramadan Allah ya ce na wajabta muku na azamu ku to duk abin da kai wanda zai lalata shi zaka ranka shi abin da kai wanda na keta alharma wata zaka ka fara yace yadbul qala'u rankuna wajaba bil fitr da ci in ka ci abinci dole sai ka ranka azumi walau sahan ko da mantuwa na ga azumin watan Ramadan amma in nafila na ba sai ka ranka ba amma mahiyan malamai sun tafi suka cewa in ka ci da mantuwa zaka ranka